Imam Hussein shahid dole in jinjina ma, dole in jinjina ma. Imam Hassan nake yabo da gali gwarzo yayan Imam Hussein shahid dole in jinjina ma. Imam Hassan muke yabo da gali gwarzo yayan Imam Hussein shahid dole in jinjina ma. Hassan muke yabo da gali gwarzo yayan Imam Hussein shahid dole in jinjina ma. Duk waƙoƙin da zan da kai zan fara baitika na, ya rabbi ka taimake ni dan kar in shekara na. Yau zan yabi dan Aliyu Imamu Hassan nabina, ya rabbi ka taimaka ka haskaka ruhin jikina. Imam Hassan muke yabo da gali gwarzo yayan Imam Hussein shahid dole in jinjina ma. Sira da minti rabbinin ka shiga annabina, manzan mu abin fahar duk mai sansa baya gona. Ka hada da diyan gidansa jikokin annabina, wanda salati sai da su za a kai shi da shugabana. Imam Hassan muke yabo da gali gwarzo yayan Imam Hussein shahid dole in jinjina ma. Tabbai kai ma mu zaki masoyin annabina, nisan ka nake gare ka ba zan daina jinjina ba. Wallahi ni ka riga da kamin komai a bana, ba dan kai din bada ba zan san 'ya'yan nabi ba. Imam Hassan na shirya yau zan yi wa baitika na, dan Fatima Zahra jikan annabi shugabana, yaya ga Imam Hussein da Saida Zainab gwanata. Imam Hassan dan Ali ne maka ba sai shugabana. An haifi Imam Hassan 15 ga Ramadana, bayan hijira da shekara 3 'yan uwana. Shekararsa a duniya 48 gwani na, ta ada 'yar Ash'as ta bashi guba hayyacin shugabana. Imam Hassan muke yabo da gali gwarzo yayan Imam Hussein shahid dole in jinjina ma. Da Imam Hassan ni ma ina saka zuciyata, ƙaunar ka nake ka shaida na saka zuciyata. Yaya ga Imam Hussein da Saida Zainab gwanata, ya rabbi ka shaida so da ƙaunar sa zuciyata. Imam Hassan muke yabo da gali gwarzo yayan Imam Hussein shahid dole in jinjina ma. Matarsa ce ta cika hagu ba Imam Hassan ta bashi, Muawiya alƙawar zai bata dan shi in ta bashi. Ita ko ta ga hakan ayya mata ta dau gobar ta bashi. Imam ya shahada Muawiya alƙawar bai cika ba. Imam Hassan muke yabo da gali gwarzo yayan Imam Hussein shahid dole in jinjina ma. Ba tarihin wafatinsa ne ni a yanzu zan biya ba, murnar haihuwar Imam Hassan ce yan uwa ku duba. Farin cikin rasul abun koyin sa ne ku duba, duk wanda ya bi shi a kiyama ba zai mugun gari ba. Dan Fatima Zahra ina maka jinjina ta, ka yarda da ni Imam Hassan gani ka min nigata, ka kai ni ga Fatima Zahra dan ta min nigata. Ya Imam Hassan ka shaida ƙaunar ka nake a raina. Ranar da Sayyida Zahra ta haifi Azzakiyu, aka ɗauke shi aka miƙawa Imam Aliyu, shi ma ya rike shi ya miƙa shi ga kakansa Annabiyu. Sai ya ce Ali wanda suna kai masa inji a wata rana. Imam Hassan muke yabo da gali gwarzo yayan Imam Hussein shahid dole in jinjina ma. Imam Ali ya ce ba zan riga ka ba annabi na, kai nake jira da kankin kanka kamar sa suna. Annabi ya ce sai dai mu jira rabbi kaliki na, nan take ilahu ya turo da sunan Hassan shugabana. Imam Hassan muke yabo da gali
min gata ka kai daga Fatima Zahra dan ta min gata ya imama san kashe da kaunar ka nake a raina. Ya imama san ni ma ina daga zuciyata kaunar ka nake kashe da na suka zuciyata yaya ga imamu san da sai da Zainab wana da ya rabbi kashe da so da kaunar sa zuciyata. Na tsaya ba don na gaji da maka bai tuka ba fata na imam Hassan ka karba ka dan ce ka duba ladan ta aba madan sani liman ilahi ka duba da mallawal dalhatu da hajja hafsatu wata. Imam Hassan muke